addu'ar da mutum zai yi idan yana fama da wani damuwa ko kunci ko rashin lafiya ko wani tsanani shine Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. Allah shine ubangiji na, bana hada shi da kowa. A rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda wani damuwa ko kunci ko kuma wani rashin lafiya ko tsanani ya dame shi ya karanta wannan, to Allah madaukakin sarki zai yaye masa. Abin da ake bukata yayin karanta irin wayannan addu'o'i shine mutum ya samu yaqini ga Allah madaukakin sarki cewa Allah zai yaye masa, to sai Allah madaukakin sarki ya yaye masa. Addu'ar da mutum zai yi idan yana fama da wani damuwa ko kunci ko rashin lafiya ko wani tsanani shine Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. Allah shine ubangiji na, bana hada shi da kowa. A rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda wani damuwa ko kunci ko kuma wani rashin lafiya ko tsanani ya dame shi ya karanta wannan, to Allah madaukakin sarki zai yaye masa. Abin da ake bukata yayin karanta irin wayannan addu'o'i shine mutum ya samu yaqini ga Allah madaukakin sarki cewa Allah zai yaye masa, to sai Allah madaukakin sarki ya yaye masa.